أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi daren Litinin a yau 1 ga watan Al-Muharram shekara ta 1446 wanda ya daidai da 7 ga watan Julai shekara ta 2024 lissafin yan albashi. A yau darasinmu na 8 a cikin wannan littafi na al-Isti'dad Yawmil Ma'ad na babban malami al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani. Satin da ya gabata mun karanta hadisi guda ɗaya da kuma hanyoyin da hadisin ya zo da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alaikum bi mujalasatil ulama, lallai ne kuna yawan zama da malamai, ku nema zama da malamai ko da yaushe, don ta cewa malamai su ne kusa da kai. Wastima'i kalamil hukama, kuma ku rika yawan sauraron zantukan masu hikima. Duk mutanen da Allah ya ba su hikima da sanin rayuwa da dabaru da hikimomin yadda ake abubuwa da idea na abubuwa, ko da sun girme ku a shekaru, ko da kun girme su, ko da kun fi su ilimi, ko da kun fi su kwali, ku rika sauraron bayanansu, akwai hikimar da za a ɗauka a ciki. Fa inna Allah ta'ala yuhyi al-qalba al-mayyit, kuma Allah ta'ala yana rayar da zuciyar da take matacciya binurul hikima, da hasken hikiman wa'annan masu hikima ne. A san da wata hikima ta ɓace maka, amma sai Allah ya haska wannan hikiman ga wani ɗanka ko yaronka ko ƙaninka ko wani mutum, to a da kafin ka sani wannan hikimar zuciyarka tana mace ne, amma ta hanyar wannan hasken hikimar yanzu zuciyarka ta rayu. Salama ya ce kama yuhyi al-ardh al-mayyitata bima'il matar, kamar yadda Allah ta'ala ke rayar da matacciyar ƙasa ta hanyar ruwan sama. Mun yi bayani mai tsawo akan wannan, mun kawo kuma ɗayan hanya ɗin wanda aka ce manzo sallama ya ce lallai Luqman al-Hakim yana faɗa ma ɗansa da san wannan bayanin da muka yi a cewa alayka bi mujalasati al-ulama wasma' kalam al-hukama fa inna Allah la yuhyi al-qalba al-mayyita bi nur al-hikma kama yuhyi al-ardha al-mayyita bi wabil matar. Wannan mun yi magana akai cewa a wancan lokacin yanzu mun samu kanmu a yanayi wanda ba a abuta da malamai, wanda ake aboki da shi shine wanda yake da dala ko yake da naira. In kana da naira yanzu ka shiga masallaci za ka yi sallah nan, aƙalla za a samu mutum ɗaya ko biyu wanda suke biye da kai, kuma kullum ana sauraron azumi za ka faɗa na hikima, ko ƙarya ka faɗa gaskiya ne wallahi wannan maganar naka haka yake. Bari in baka wani misali. Sanda muke yara kaza sai a ɗauko labari ba kai ba tushe, saboda mai kuɗi yana magana, alhaji yana magana, ko ɗan siyasa ne ka gan shi da konvoy da jama'a suna tafe da shi, suna biye da shi, kowa so yake ya kawo labarin ƙarya da gaskiya don ya samu shiga wajen ɗan siyasa ko da wani mai kuɗi. Wannan alamu na cewa mun saki hanya, mun zama kaman kaji. Kaza ne tana maka faɗa ko tana maka ihu, amma da ka watsa mata tsaba suka ne. In ka so tun daga gidanka kafin ka zo masallaci, in ga wata kaza ka rinka sa mata tsaba, tana biye da kai har masallaci, kana zuba tsaba tana ɗinka har masallaci, ba ta biyo ka, kai na abokin zama. Wannan ba shine alamu na cewa an samu al'umma ta gari ba. Alamun samun al'umma ta gari shine yawan sauraron malamai ta hanyar za su baka abin da Allah ta'ala ya faɗa, su faɗa maka abin da ya hana, su faɗa maka abin da yake so, don kai aiki da shi ka je aljanna. Sannan kuma ka rika sauraron zantukan malamai da masana masu hikimomi wanda suke hangen nesa, Allah ya ba su wannan ilhama din. Hadisin mu na yau ko ce zance ne na Abubakar Siddiq. Wala yake cewa an Abi Bakr Siddiq, an samo daga Abi Bakr Siddiq
mun ce sunan shi asali Abdullahi ibn Abi Quhafa. Duk wanda a yau sunan shi Abubakar to yana biyarin Abdullahi ibn Abi Quhafa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma khalifa na farko na musulunci radiyallahu an. Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa man dakhala al-qabra bila zadin fa ka'annama rakaba al-bahra bila safina. Ina ga yaran nan sai kun masu magana ko su shigo su zauna sai a raba su. Yau Abubakar Siddiq Allah ƙara masa da yake cewa man dakhala al-qabra bila zadi, duk wanda ya shiga cikin kabari, ai ba shi ya kai kansa ba, aka ce ya shiga, ba da nufin wai ya je kan shi ne ya binne kansa ba, a'a man dakhala al-qabra, duk wanda ya sakace har ya mutu aka sa shi a kabari bila zadin, alhalin ba shi da guzuri, fa ka'annama rakaba al-bahra, to misalinsa kamar wanda wato ya hau teku ne, wanda ya hau teku bila safina ba tare da jirgi ba. Ka kusan duk wanda ya shiga teku ba tare da ya hau jirgi ba, jirgin kwale-kwale, in ba haka ba duk wanda ya haka sai ma ka san ya riga ya nutse. Wannan shine misalin bawan Allah wanda ya rayuwa shekara 30, shekara 50, 40, 60, 70, 80, bai yi wani abun da Allah zai kalla ya gafarta masa. Ɗaya yake da wanda ya shiga teku zai je wani gari amma ba shi da jirgin da zai hau, sai ya kawai sai ruwa haƙar, ba kuma ya iya yankayi ba ne. Kuka iya yankayi, teku ba mata dabara. A ce tekun da ta kai daga nan zuwa Kaduna, a ce ka dinga yankayi har zuwa can, za ka gaji. So misalin wanda bai aikin alkhairin da zai samu ya je aljanna ko a kabari shi samu jin daɗi ba, kamar wanda ya shiga teku ne alhalin babu jirgi a tare da shi. Wannan misalin waɗanda suke sufurin kaya daga ƙasashen waje, daga China, daga wasu ƙasashe su biyo ta jirgi su zo su offloading kaya a port, za su gane wannan misalin. Za ku iya da tun daga inda kuka taho daga China, daga Middle East, daga America, daga ina ne, daga India, ku biyo wannan tekun babu jirgi za su taimaka haɓa, wannan ai hauka ne. Wannan wani magana kake yi. Ai ko a da can ma, da can da ba technology, da can an san kwale-kwale. Ka ce ko kwale-kwale ne mutum ya hau. To wannan maganan da ya maka na cewa rashin hankali ne. To abin nufi, rashin hankali ne kana rayuwa a duniyan nan, ba ka yin abin da in ka je kabari za ka samu tsira. Duk wanda ya je kabari bai yi abin da zai samu sauki a kabari ba, to kamar ya shiga teku ne alhalin ba shi da jirgin da zai hau. Tambaya nan, shin rayuwata ta yi kama da ina so in gamu da Allah, in samu guzuri, in gamu da Allah alhalin ina cikin tsaro ba ina cikin wuta ba? Shin rayuwata ko rayuwanka, ka tambaye kanka, ta yi kama da cewa kana ɗiban ma kanka guzuri ne? Ka shiga teku babu jirgi ba komai. Shin rayuwanka ta yi kama da haka ko ta yi kama da wanda ya shiga teku da jirgi a tare da shi? So da haka wannan nasiha ce gare mu gaba ɗaya, domin rayuwar kamar yadda muka sani ba ta da tsawo. Idan mun gama karatu yau, kafin sati mai zuwa za ka ji wani ya rasu. Wannan yaƙini ne kai tsaye, ko ɗan uwanka, ko ni, ko matanka, ko ɗan ɗanka, ko wani ɗan uwan, ko wani wanda ka sani, ko a ofis, sai ka ji an ce wane ya rasu. Wannan ku rubuta. In mun zo sati mai zuwa za ka ce ma aya ko wanda ka sani lafiyar shi lau ya je ofis ya dawo kuma ka ce ya mutu. Ko lafiyar ta lau ta zo haihuwa ta mutu, ko lafiyar shi lau ya yi tafiya ya haɗari ya mutu. Ka gani daga satin da ya wuce zuwa yanzu na rasa wani colleague nawa mai ƙwari sosai. Na rasa wani colleague nawa, kuma mutumin kirki gaskiya, ba musulmi bane amma mutumin kirki ne, kuma ba shi da matsala kwata-kwata. Wallahi ba na mantawa ko wata ɗaya ba a yi ba, ya kira ni tsakan dare
wurin karfe 1 dare ya kira ni ya ce ga na prince and princess wallahi yana so ya fita da wasu kuɗi zai ba matansa za su je asibiti amma bai da kuma na sani sati ɗaya da ya kai ba sati ba a lokacin na san ya samu kuɗi ya kai 1.5 million ni da shi ya gaya mu balma har ala ɗima na ce gashi ka gani yanzu ne na samu ba a sati ba amma cikin dare ya kira da Allah 10,000 in taimaka mai da shi ni kuma wallahi ban gajiya ba sai na tura mai 10,000 wannan wata ɗaya baya kenan ya zo ya ƙara kira na ina ga ba wata sati biyu ba cewa da Allah ya bashi na ce wallahi amin da shi to ko sati daga wancan kafin da muka zuwa yanzu aka ce ya mutu hatsari ya mutu ban ma ba na kira shi bane in ji aka ga mu a wani colleague na ne yayi post ya ce wannan ba Allah ya mutu na ga mun faɗuwa da kai da shi a waje kaza yanda labarin ya mutu ko sai na kama kai da wayarsa ba ma wanda ya ɗauka har yau balle in ce mishi na kira bai ɗauka ba wannan wulaƙanci ne ka san yadda muke ayyuka da ka kira mutum ɗaya biyu bai ɗauka ba ta kyale shi kawai ai renin wa yake wai yanzu ni in kira shi har so biyu mutumin nan ko ya biyo bai biyo ba sai pride kuma sai ya shigo na kira shi ina ta kiran wayan ko wani zai ɗauka in ji abin ya faru ba wanda ya ɗauka wannan last week ne ba ban kama shi mutuwa nan kusa ba so shin mun shirya mu je kabari da guzuri ko ba mu shirya ba duk wanda ya je kabari ba shi da guzuri a hannunsa to kamar wanda ya shiga teku ne ba tare da ya hau jirgi ba sunan shi gawa gawan ma in ta riƙe ma abincin kifi ne to kai ma in ka mutu ka koma ga Allah ko na mutu na koma ga Allah na shiga kabari alhalin ban da wani guzurin da Allah zai kalla to na ja maka da tashi hankali muna yawan buga misali mu ce muku yanzu ta shekara 60 70 a duniya 80 kai 100 ma Allah ma ya baka shekarun ɗaya da bauchi 98 ne ko ya kai 100 yanzu Sheikh ya kai 100 yanzu Sheikh ɗaya da bauchi ya kai 100 yanzu ina ga 98 ne ko 90 something to lissafin boko ne ba to kaga kuma ga wani yaron su shekara 111 to amma kai ka san hassan da ya kai shekara 111 ya san ya sha miya da kyau ya sha miya da kyau Allah ya sababa addu'a yake ma shekaru shi nawa 96 kamar sun rage gaskiya na san a 2-3 years ana cewa 96 so Allah ya baka wannan shekarun to yanzu wannan shekarun da Allah ya baka kafa ka ce wai ai wannan jarabawa ce gare ka ƙarin hujja ne a kanka a nan ne ma Allah zai jawo maka ayan da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah yanzu a ce duk wannan lokacin da har yanzu bai yi ka koma ga Allah ba ka bar saban Allah shin lokaci har yanzu ba haka kai shekara 90 100 baka tuba ba 70 baka tuba ba 40 baka tuba baka koma ga Allah ba aka mutu a haka to me kuma excuse naka sannan Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Fatir yake cewa awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir shin ban ba ku tsawon rayuwar da ya isa a ce kun tuna abin da ya kamata ku aikata ba wa ja'akum an-nadhir sannan mai gargadi ya zama ku wasu sun ce mai gargadin nan tsufa ne wasu suka ce wasu sallama ya zo ya sanar da ku gaskiya kun ji wa'azi wajen malamai shin wannan bai ishe ku ba ka ki sha ruwa to sai za ta sha ruwa wa ja'akum an-nadhir sannan mai gargadi ya zo muku wasu suka ce gargadin nan furfura yanzu in kana da furfura fa wa'azi ne ake maka wa mala adamu ko ba da kake yi ba shi malam umar har yanzu dai bai san furfura ba to yanzu furfuran nan a tafsirin wasu malamai
kawai wani stamp ne na cewa kai lokaci ya kusa ba, in ma baka shirya ba ka shirya. Shi dai Malam Umar har da preference din zuwa ko dai har yanzu ko doctor ai kai ma ka ba 50 baya. Doctor shi ba ya ba 50 baya. So waja'akum an-nadhir, furfura ya zo muku a ɗaya daga cikin tafsirin Nadir. Yau suka ce Nadir ai man Sallama ne ya zo gare ku. Saboda haka ƴan uwa duk sanda aka ce mun kai yanda muke a yanzu haka dinnan ya cancanci mu koma ga Allah. Idan shekaranka 30 ne yanzu ba ka da yaƙini za ka ƙara 30 gaba. Idan shekaranka 40 ne ba ka da tabbas za ka ƙara 40 gaba. In 48 kake yanzu ko da tara, kai ko za a baka 50 nan gaba kai ka san ka sha miya da yawa, ya kamata a ce ka wuce da wuri. Za ka mutu ne bayan ‘ya'yanka da matanka da jikokinka duk sun mutu, ko kuma sai dai ka ga jikokinka. So in ma Allah zai baka wannan shekarun, wallahi malam ba ƙaramin tashi hankali ba, don za ka zama rayuwa ce ta kaɗai ce. Abokanka ba su, matanka ƙila ma ta rasu, ‘ya'yanka ba suna zama tare da kai, musamman irin yaran yanzu. Kowa ya sani yanzu, yaran yanzu ta kansu kawai suke. Da ɗanka ya ɗan tasa ya fara aiki ya ɗan yi aure zai bar gidanka, sai ya shekara bai bar gidanka ba, saboda hayanin duniya ya ishe shi. Matanka ta rasu, ‘ya'yanka mata kuma sun yi aure sun je wani gida. Kai yanzu ma yanda ake kawai idan aka ga cewa ba kowa a gidan, sai a ɗauko ma baban wani ɗan aiki, wanda ‘ya'yan kirki kenan. A ɗauko mashi wani mai aiki wanda ke aiki tare da shi, ko mai dafa mashi abinci, ko mai kaza, ko mai ɗan mai wasu abubuwa, amma ba kowa tare da shi. Wa'innan yaran da muke musu hidima na ganin ‘ya'yanmu ne, kullum muna cewa wannan a yi shiru, a dadi ya kake da sauransu. Duk sanda ka tsufa suka girma su sun yi gaba. Tambayar da ka kanka shine iyayenka yanzu kana tare da su in suna raye. Ba ma ki ka kai wata 5 baka je garin ku ba, ka kai shekara baka je garin ku ba, wani ma ya shekara 2 3 bai je garin su ba. Mahaifin shi ko mahaifin shi kafin ta sa shi a ido za a yi shekaru. To you can imagine su ba su yi ma iyayensu haka ba, ba su ma iyayensu haka ba. Kan mu manta su iyayenmu ba su ma iyayensu haka ba, amma kaga yadda muka yi baya da su. To ƴaƴan nan namu da muke kallo ba ƙaramin tarbiyya za mu musu, sannan a ce yau mun tsufa sun tafi harkokin gabansu kuma suna ji da mu ba, sai mun yi da gaske. Sai mun yi da gaske, wannan da gasken ba wai shine idan ɗanka yana son biskit ka siya masa, yana son snacks ka siya masa, yana so a je da shi Shoprite ka kai shi Shoprite, a yana so a ɗan je da shi Dubai ka kai shi Dubai, a yana so a ɗan siya mai keke ka siya masa, duk abin da yake so ka mashi ba fa anan take ba. Wannan kana ma lalata yaranka ne idan har abin yayi wasu. Ba ce ka ƴaƴanka hidima ba, amma abin da zai sa ƴaƴanka su rika tunawa da kai, ko da ma bayan ka tsufa kana buƙatar taimako, su tsaya su baka time da lokacin su shine tarbiyya. Kullum ka rika nuna ƴaƴanka muhimmancin tsoron Allah. Kakka ce wai su ji tsoronka ko tsoron mamansu ko tsoron malaminsu ko tsoron cinnaka ko tsoron kare ko allura. A'a, ka san kace za ka yi zan maka allura sai ya fara dan Allah ka yaɓu. Duk ba wannan ba. Da ya je wani gane allura nan kawai duk buge ne ya baba ne abu. In kuma ka ce ɗanka ji tsoronka ne, da ya girma ya je ya yi ƙarfi shi ma yanzu ba wanda za ka mashi. In ka biyo shi da gudu ma zai yi gaba ya baka. In ka sami tsoron mahaifiyar shi da ya girma wani abu zai kawo. Amma idan ka sa ma ɗanka tsoron Allah ka ba shi tarbiyya, kullum ne ba zai ka ce ka yi tsoron Allah. Allah yana ganin ka. Ga yanda Allah ya ce ka yi. Allah ya ce ka girma iyayenka. Allah ta'ala ya ce ka yi kaza. Ka karanta Qur'ani, ka je Islamiyya, ka yi zumunci, ka tausaya ma gajiyayyu. In ka samu naira 10 yanzu, ka cire naira 5 ka ba masu bara mabukata. In ka samu naira 10, ka cire naira 2 ka ba mominka, naira 2 ka ba baba saboda hidima. Kana mashi bayanin yadda rayuwa take, yadda ake shan wahala. Idan an ƙara kuɗin mai ya kamata yaron ka ya sani ba. Ya kamata yaron ka ya sani.
ya san ga halin da ake ciki, ya rika jin ɗan samun idea, ka rika preparing mind ɗinsa, ya sani cewa to shi ma fa ya taso gwagwarmaya zai yi. A baka ce a yara ne kamar da wanda ba san yaran su ku je ku wasa kai ku je ku wasa, a ba haka bane. Ka rika faɗa mai abubuwa a matsayin shi na yaro ƙarami, ka ce mishi kaga yanzu fa biskit ɗin nake saya ma kaza, yanzu fa naira kaza ne, ni kuma gashi albashi na ba ƙara min kuɗi ba, ka rika min addu'a. Momin ka ma ta ga kasuwanci abubuwan sun ja ba, ka rika mata addu'a. Da shi muke biya ma kuɗin makaranta, da shi muke, shi yaro bai san wannan abun ba sai ka mai bayani. In ka je in nama mutum ma ka dafa ka ba ci zai, in ka dafa naman alade ka ba ci zai, in komai ka ba shi zai, shi bai san komai ba. Sai ka nuna mashi a level ɗinsa ya fahimci wani abu na rayuwa. Sannan ka rika nuna mashi mahimmancin bin Allah da kiyaye sallah da sauransu. Idan yaron ka ya taso a haka, wannan tarbiyyar da ka bashi na tsoron Allah da yin abin da ya kamata da sanin halin rayuwa zai sa idan ya taso ya kai wani level, duk inda yake hankalin yana wajen mamansa, duk inda yake hankalin yana wajen mahaifinsa, duk in ya ga wani mabukaci zai taimaka masa. In yana inda yake lokacin sallah zai je ya sallah, Allah ke tunawa. Kuma billahi azim ina mai rantsuwa da Allah yanzu ne ya kamata mu dukufa wajen nuna ma yaran mu Allah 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 taso a haka. Ina yi maku rantsuwa da Allah daga yanzu zuwa 'yan shekaru da yawan ƴaƴanmu za su zama wanda ba su yarda ma akwai Allah ba. Saboda yaran yanzu ba su yarda da wani after, ba sun fi gane abin da yake reality, abin da ake gani. Za a ga yaron kai na maka wasu tambayoyi ma irin tambayoyin da kai kanka baka taɓa yin wannan tunanin ba. Sai ce maka wai shi Allah nan baba wai ko ziyara bai taɓa kawo mana ba. Sai maka ciyara ba ruwansa. Ko ziyara ma to ya kamata mu kai ma Allah ziyara. Ka gane irin wannan tunani na yaro din ko shi to amma Allah nan kaza kaza tambayoyi iri iri. To idan har ba mu gina yara akan tauhidi da kuma tarbiyyar addini ba, to wallahi akwai ɓata gari, akwai atheists suna nan suna yawo a social media. Kuma kusan komai kuma internet yanzu. Kana nan masallaci kana azkar, ɗanka na can ya shiga wani website ana koyar da shi wani mara kyau. Kuma ya yarda ba ma zai zo ma ya gaya maka dan shi bai ma san ma wani abu ya aikata normal. Sai dai kawai yaro ya girma ka ya fara gaya maka saboda ba ka gane kansa kai ina ka ji ko wannan abu. A lokacin kuma lokaci ya riga ya kure. Duk yanda za ka ba zai gyara ba. Ita bishiya tun tana karama ake lankwasa. Ka jawo ɗanka a jiki, ka jawo ɗanka a jiki, ka rika jin ka rika da kai wanda ka jin me za su taimaka. Me faru a makaranta? Da wa suka yi wasa yau? Me wane ya ce? A ina aka yi kaza? Oke kin ba kaza, ai kin ci kaza, a me yasa baki kaza ba? Yaron ka ya saba kawo maka damuwansa. To wannan zai sa ka rika coaching nashi kana ba shi shawarwari. Tunda kaga jiya, kaga shekaran jiya, kaga bara, kaga baran can, kaga yau. Shi yaron dan bana bakwai ne. Sai ka rika sa shi a tsari. Sai da cewa idan ya taso ba zai wahalar da kai ba. Duk abin da ya gani zai ce a dama mahaifina riga ya gaya mu. Da ka buɗe intanet sai a ce maka ai an ce wai fam an ce wai gwamnatin Najeriya wai ta sa hannu akan LGBTQ ko LGBT. Kaga wannan rumo ne ba gaskiya bane bai tabbata ba. Amma dai a tsarin irin siyasa ta Najeriya in kaji ana yawo da rumo to just count this, wannan abun yana is on the pipeline. Shi ne ka'ida. In dai kaji ana yawo da wani rumo to ko an ce a ƙarya ne wannan maganan ba ta. Kawai ka kasa ido. Da ka ga hayaƙi na fitowa a wani rami ka jira ana nan za ka ga wuta ya fito ita wajen. A dai akwai wata magana a ƙarƙashin ƙasa. Ba mu ce ya tabbata gwamnatin Najeriya ta ce ta yi signing same sex da wasu kamfanoni ko da wasu gwamnatocin duniya don an so su bashi ba mu ce ba. Amma dai magana yana yawo. Kuma malamai sun mutu sun yi wa'azi. Amma ni ko shakka ba na yi
cewa akwai wani ba ƙasa. Kaji idan ba rami me kawo mai ake cewa ne? Ai ba zaka ji su 'yan siyasa in suka za su kawo wani babban abu da zai tada hankalin al'umma za su ɗan tura rumo ne tukuni. Su ga yadda za a responding. Yanzu kaga malamai sun mutu sun yi magana, fastoci sun mutu sun yi magana, to za an gane inda ake da problem. Malamai ne da fastoci, da magana kuma kowa yunwa yake ji. Wani ma kawai tuwon gidan shi ma shi na gabansa. Bai ba san ma ake cewa shi kawai rayuwar shi ta ishe shi. Yunwa da talauci da jahilci ma ishe shi. Ka gane? To yanzu nan gaba za su ta zauna su yi wani strategy a ce to malaman nan abin da ya kamata a yi duk da mun fito mun karyata abin da ya kamata mu yi mu samar da wani program wanda za a na inviting malaman ana fahimtar da su wasu abubuwa masu kama da wannan abu indirectly a ce ai abu kaza ma da abu kaza ma ai ba wai an ce ne wai ya halatta namiji a wai namiji ba a'a sai a kawo wani reason zai dan kama hankali kai wasu su ma kwangila su malaman da suke wa'azi za a sa masa wani tarko ne kasu ɗan siyasa ba in ka neman iblis to ka neman ɗan siyasa shi ne maganar gaskiya ɗan siyasa ne ya faɗa ya ce ko ni ɗin nan ba abin yadda ba ne a siyasa ai wani ɗan siyasa ina ga a Gombe ne ko iya wannan magana ya ce malamai ku guji manne ma ɗan siyasa sun mai da ku kawai kamar ba ku da wayo ɗan siyasa in ka neman shaidan da ke yawo a doron ƙasa ya ce ɗan siyasa wannan maganar same sex din tana nan on the pipeline ai da ma wani project ne wanda turawan yamma suke plan akai wanda kasashe ɗaya bayan ɗaya suna ansa to ana nan ba an yawo da rumo din ba to yanzu in ana so a tabbatar da abin da gaske an san wa da wa za a kira kai in fact malaman nan da suke wa za a iya kira su a zaunar da su an san me da me za a masu shi wani za a ba shi flota a Abuja wani za a ba shi gida a Maitama kowa an san bukatarsa wani za a ba shi wannan wani a ba shi kwangila wani a ba shi kaza a ce amma don Allah malam yi haƙuri abin nan ya fi ƙarfin mu yanzu America ta ce sai a wannan ƙaryar ban ce America din ta ce ta ce in ba mu yadda ba ga abin da zai faru amma mu abin da muke so yasa za mu karɓa don economy mu ya dawo tunda economy ya yi baya amma idan mun karɓa kai ma ka san ba al'adar mu bane same sex ba al'adar mu bane hankali ba zai kama ba so ku malamai abin da za ku yi mana ku shiga ku dukuba da wa'azi akan an nisanci abin ba kyau kada a yadda kada a aikata wannan abin amma mu za mu sa allo saboda 150 billion US dollar da za a ba mu bashi ya shigo don talauci ya yi yawa saboda talauci ana kidnapping talauci ana kisa talauci mata suna barin aurensu maza suna sakin matansu gidaje suna rushewa jagorancin kasan ya fara fin karfin mu sai a fara ta maka wasu life facts akan illa rashin an so wannan bashi saboda haka malamai kawai paperwork ne kawai na'am bashi kai mai na'am assalamu alaikum lokacin Jonathan wannan abin Jonathan ya ƙi shi haka ƙiman lahi ya ƙi shi ni na tare da wani a lokacin kafin ma wani malami ma ya yi magana a kai yau a cikin social media wani mutumin Kaduna muna tare da wani mutum a lokacin ya cewa lokacin da shi wannan ambassador ya zo zai ga Jonathan ka san dama kamar ga shugaban ƙasa sai ka bada abin da za ka yi ko abin da ya kawo ka shi da duba ya gane ce wannan ba harkar shi bane yace wannan shi addinin shi ta hana kuma shi bai da ba sai zai ya je ya ga mataimakin shugaban kasa in fa kafin ya je wajen ma wani mutum ya wani amita ma kafin ya je wajen shi sabba ma yace ma sabba ma kada sare mutumin gaba ki haka da suka sasanta da abin gaba yace shi wannan abin bayan addinin shi ya hana mai tsoron Allah to ce ta hana bai ta hana saboda haka suka wani wuri da ba mun kuɗi ne za su ba mu ba ma son kuɗin su ya faɗa wani mutum da ya ga da yake gwamnati a lokacin to kaga yanzu bari ba ka kasan su turawa malam sun iya research akan abu
in suna su ɗaure ma gaskiya ko ƙarya gindi suna plan ne mai kyau akan abin wanda in suka yi shi implementation is almost 100% accurate. Yanzu kaga kafa kamar ba sun zo shekarun baya kamar da ya faɗa lokacin Goodluck 2014 to me ya dawo da su yanzu wancan karan ba an ce ba a so ba to me ya dawo da su yanzu to me ne matsalar dole ne na'am so da masu arabu su ji afwan ce zamanin Obasanjo an tura executive bill batun wannan a hana same sex marriage amma da pressure ya mishi yawa daga turai he chicken out sai ya yi withdrawing wannan bill ɗinsa sai zamanin Jonathan sai abun ya sake dawowa wani private bill aka yi sponsoring aka sai da Bill Mark da musulmanmu sai suka kashe wannan abu sai suka sa shi a doka suka hana to yanzu you can imagine zamanin Obasanjo kun zo da shi abun yaƙi ku haƙura mana tun da ba masu addininmu da al'adarmu da kiristoci da musulmi duka a littafin mu an ce ba kyau mu mun ga mun yarda da shi and we are okay like that matan mu ma da muke araba ba mu gama aure su ba haka ne matan sun kare ne ko sun yi karanci ne haka sai a ce common sense tunda matan ba yawa to kaji wai har yanzu ma estate din mutane masu mata biyu ba su da yawa masu mata ɗaiɗai sun fi yawa to wai ma san tukuna sun yi karanci ne yanzu muna ganin cewa we have to start doing one kind of plus and minus a ce za a yi same sex a ce maza suka fi yawa mata ba su da yawa to ba za a yi same sex ka ce ma akwai logic a cikin misali at least akwai logic irin nasu na karnuka matan sun mana yawa mun kasa auren su duka masu ɗaya sun kasa ƙara biyu masu biyu sun kasa uku ɗayan sun mana yawa matan ga sunan birjek amma kuma ana so ne wai a ce to yanzu mace ta auri mace namiji auri namiji mu da ma su encourage din ma ƙara aure ne ma da yafi kawai da yafi da sai ce Najeriya tunda ku ba ku da same sex ba kuma addinin ku ya hana both Christians and Muslims to muna ganin ku fasin wani bill don cewa duk ma'aikacin gwamnatin da ya kai matsayin assistant director misali dole ne sai yana da mata hudu ka'ida ne kafin ka zama assistant director suka da mata hudu a sa wata ɗan doka akan haka saboda matan da suke karuwanci a waje da wanda suke zaune a gidajensu ba masu auren su kuma an fi yawan auren matan an fi yawan haihuwar matan akan maza suna ta mutuwa matan ba sa samu to dan abin ya dace da al'adar da ɗabi'an da kuma yadda kuke rayuwa to muna ganin a yi fasin wannan bill ɗin ko duk wani mai kuɗin da a account ɗinsa a Najeriyance ana ganin miliyan 100 tana yawo miliyan 200 tana yawo to dole ne ka'ida ne sai da mata biyu ko uku a samar da wasu bill masu kama da haka abin ya dace da al'adar mu sai a ce an gano cewa waɗanda ba su da ƙarfi suke ƙara aure leburori wanda suke leburanci ba sa samun abin da su ci a wuni su suke ƙara aure kuma su rinka jawo mutane fitina shugaban fakin mata a gida ba abin da za a ciyar da su ba sana'a ba komai wannan is against human rights kaga is understandable amma waɗanda suke da wadata kuma suna bin matan banza abun ana so a addinance both Christianity and Islam a ɗan yi mitigating abun a ɗan yi mitigating na shi in ka kai level kaza ana so ka ƙara aure a samu wasu factors da za a amfani da su don a encourage ƙara aure bal ma ta hada wani allowance don a rage ɓanna tunda an ce constitution ko kuma democracy shine ku yi abin da addinin ya ba ku to yanzu abin da addinin ya ba mu ko muka yadda muke so a matsayin zamu a matsayin addini don mulki na jama'a mu jama'a mun ce ba ma so same sex to yanzu abin da muke so a yi mana ana turo wanda sai a ce ku ansa zamanin Obasanjo kun zo an ce zamanin
wannan Goodluck kun zo an ce a zamanin kuma Tinubu kuma ana ta turo abun cikin dabara. Duk wannan abin da kuke kallo kun san wallahi muna nan da ku. Inda akwai rayuwa za ku ji an tabbatar da wannan. Ba ina wai baki bane, amma muna nan da ku. Muna nan da ku a Najeriya. Za a sa hannu za a yi passing bill din. Kuma za a kira malamai da fastoci a ce musu talauci ya yi yawa, economy ya lalace. Sai an shigo da sassu billions of dollars sannan economy zai dawo daidai. Tashin hankalin da ake ciki, rashin inflow ne da cash flow da ba yawo a cikin al'umma, ba business, ba economic activities. Ku yadda kakkuta da hankali, za mu karɓa, za mu sa ai paper ne, dokar Najeriya wace amfani da ita. Ai kawai ba ma doka ana ma karya ta bane kawai rubutu ne. To ba na so in dan na ga wani abin nan wani news cewa kare gama za ta siyin Daily Trust ko akan cewa wai sun kaga abin da baya cikin wannan agreement. Minister of Interior ko Minister of Economic Samoa amma sun ce ba wannan context din. Haka ne ai kana ji kamar da nace muku ba turawa kamar da muka sani turawa suna da plan a wannan step by step ne yanzu da zaka je ka karanta abun na indirectly so kaga yanzu an yi sani wannan first stage din ai sai duba zai yi ba wannan abu ya da zuwa amma an ce wannan plus guda ya ci gaci amma wai za nuna ai ko ba kazi baya ce shi bisa national plan budget national plan ka gani ko wannan fasa dabara ce ba kudin nan ne suke hange ya shigo hannunsu kawai shi ne lissafin $150 billion kawai shigo hannunsu you can imagine $150 billion ya shigo kasan nan wannan ya ja nashi wannan ya ja nashi wannan ba karamin kuɗi bane ba ka kalli abun ka yi tunani irin na 'yan siyasa mu ai sun san ba za su kira malaman nan ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya yi za a ce malamai kun gani ba kuɗi a ƙasa za mu sa hannu takarda ce kawai yawwa in ma daga baya ba mun karɓi kuɗin za mu iya komawa ma mu cire bil ɗin da haka za a fara saboda ga hannun da ake ciki za a musu bayani za a musu workshop a rufai da kun shigo wannan yawa za a musu workshop ne sai ga malami ya gama wa'azi akan mumbari juma'a mai zuwa ya ce jama'a a yi mana uzuri wani daga cikin manyan ƙasar na ya kira ni kuma ya fahimtar da ni yadda gaskiya abin yake so yanzu akwai gyara a cikin zancen kuma lallai mu masa addu'a suna mana kokari wajen ganin cewa kasar nan an samu ci gaba kun san mu da muke daga nesa abin da aka gaya mana idan muka zo kusa da su mukan fahimci wasu bayanan da ba haka bane Allah saka masa alkhairi Allah shirya mana su Allah ya mana kaza Allah ya taimake su Allah ya karfa hannun su Allah ya kaza dan siyasa malam in ka neman iblis ne yawo a doron kasa dan siyasa ne nace maka wannan samsek ana nan in ma koya ne zai fito Allah muke roƙo ne ya sa mu dace bari mu je a gaba ta gaba wannan magana na Abubakar Siddiq yake cewa man dakhala al-qabr bila zat duk wanda ya shiga kabari ba tare da guzuri ba ka annama rakiba al-bahra bila safina kaman ya shiga teku ne ba tare da ya hau kwale-kwale ba malam ya ce a cikin ta'aliki yake cewa yushiru hadha al-qawl al-karim ila anna as-sahaba ridwanullahi alaihim kana al-isti'dad bil qabr wa ma fihi
وللآخرة هو شغلهم الشاغل ولذلك ساد الدنيا بتجافيهم عنها وتطلعهم إلى الحياة الأبقى. yace wannan magana na Abubakar cewa duk wanda ya shiga kabari ba tare da guzuri ba to kaman ya hau wani kwale-kwale ne, kaman ya shiga teku ne ba tare da kwale-kwale ba. Yake cewa wannan magana ya nuna maka cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance shirya makabari da kuma shirya malahira shine abin da ya kifi nasu busy. Wannan language nashi da ya faɗa cewa duk wanda ya je kabari ba tare da guzuri ba to kamar ya shiga teku ne babu jirgi. Yace wannan ya gwada maka cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shagaltu ne, they were very busy throughout their lifetime kawai da neman lahira kawai suke ne. Kuma in ka duba kamar tarihinsu da 'yan kasuwansu da almajiransu da ɗalibansu da mazansu da matansu da komai lahira kawai suke ne. In ya je kasuwa ya samu wani abu sadaka yake da shi. Akwai sabon da mun karanta shi in ya samo kuɗi abin da ya samu yau ya ce ƙoshi to na gobe kyautarwa yake ce gobe Allah zai kawo ni dan ba shi da tabbacin in goben ta yi gina rayu. Za ka iya haka a ce yau an maka albashi naira 100,000 suka ce matanka to a hajiya yanzu a cifananmu na yau nawa 5,000 ne to ga 5,000 sauran mun yi sadaka da shi mun taimaka wa marayu mun yi wannan gobe Allah zai kawo. Kaga imanin mu da ke wannan gaban ba kenan. Kuma inda za ka hakan wallahi Allah zai baka mafita. Shi ne ka'ida. Salama ya ce duk wanda ya iya sadaukarwa ya fitta abin da yake da shi ya taimaka mabukata inda ya yi don Allah ne Allah zai dafa masa. Ka gwada a ce yau abin da ke aljihunka kenan ka ɗauka ka ce wai bari ka ga ikon Allah ka je ka taimaka mabukaci ka ce ya Allah na yi nawa ya Allah ka dafa mu za ka ga ikon Allah. Amma saboda imanin ya yi karanci son duniyan ya yi karanci mun ta'allaka numfashinmu a naira mun ta'allaka cinmu da shanmu a naira kai mun ta'allaka hatta ma biyayyar da matan mu ke mana a kuɗi yake. Mun ta'allaka ma cewa kai masallacin ma an ba kuɗi ba za ka iya zuwa ba sai Allah sai ba mu da dabaran mu. Amma sahabbai da masu kuɗinsu da talakawansu rayuwarsu gaba ɗaya lahira ne ba abin da ke ɗauke masa lahira a hankali sai lahira. Sun mai da hankali akan abin da yake wanzajje ne ba abin da yake temporary ba. Ina ba da shawara gare ni da sauran wanda muke nan da wanda suke jin a kafafen yada bayani na zamani cewa muna ma Allah mu shafa magin ruwa mu takaita zirga-zirgar mu na neman duniya mu ɗauki wannan ɓangaren mai da shi ɓangaren neman lahira. A cikin dukiyar da muke samu albashin da muke samu duk da cewa baya isa mu ka ɗauki wani ɓangare ka yi sadaka ka ɗauki wani ɓangare ka taimaka mabukaci. In ka ga wani ya shiga matsala ko da shawara ne ka taimake shi. In kana da ilimin da wani bai sani ba zaune da shi ka koya mashi don neman lada. In ka samu dama kana zaune baka wani abu ka tuna Allah ka yi zikiri ka ɗauki Qur'ani ka karanta ka ƙara improve rayuwanka a lahirance ko za ka samu tsira. Domin kamar da muka sha faɗa annabawan baya da mutanen baya suka shekara 1000, 2000, 500, 700 mun kawo aya da ke suratul ankabut muka ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi ne ko falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Sai da ya shekara 50 yana wa'azi. Mutum ne fa irin mu ba mutum ne irin shekara 950 years yana wa'azi. To duka ga mu a yanzu waye ne ka sani shekara 500 babu. Wa'azi kawai yake fa 950. To shekarun shi nawa ne? Ai ba wata mina yaro yake wa'azin ba. Aƙalla ka ce ya kai 40 misali sannan ya fara wa'azi. To yanzu tambayan me yasa mu yanzu ba ma kai shekara 100 ma a duniya muna mutuwa?
shin za mu iya amfani da wannan mu je gaban Allah mu ce Allah kai mana uzuri ka ba mutanen baya shekaru mai yawa amma mu yanzu ba mu da shekaru mai yawa shi yasa ba mu samu dama mun tuba mun aiki da ya kamata ba za mu iya mu Allah haka ba mu Allah da tsaye ba a tambayarsa la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun shi ba ka tambaye shi dan me yasa yake kaza ba kai za ka tambaya me yasa kai saboda shine boss ba kai ba to amma saboda mu share hikima da ke cikin haka shine da Allah ya takaita rayuwar mu ya bar shi a 60 70 100 amma ya kawo mana sauki na rayuwa wanda za mu iya achieving da mutanen baya ba su iya achieving misali yanzu internet da muke amfani da shi internet ba dan mun futa na ba ilimi bane ko mun fi su ba dan mun futa nan baya tsoron Allah bane ko mun fi su ba dan mun futa nan baya ƙarfi bane ko mun fi su da muka fi su ba dan mun fi su lafiya bane ko mun fi su ba dan mun fi su hangen nesa bane ko mun fi su ba dan mun ba ma saban Allah bane su suna yi ko mun fi su amma sai Allah ba mu technology zaka yi daga waya yanzu ka kira Kaduna ka yi zumunci zaka iya yanzu ka danna waya kai order a kawo maka wani abu ba sai kai takakiya ba zaka yi daga waya yanzu ka kira Saudiya ko ka kira wata ƙasa a duniya zaka iya ku yi conference call ku yi video call wani staff naku yana America wani yana Dubai wani yana Kuwait za ku conference meeting kuma ku yi meeting normal har ma ka yi typing ka yi rubutu da pencil ko da abun nan ka yi rubutu ko kowa gani a screen ɗinsa ka musu lectures ka goge ka rubuta su ma su rubuta maka kamar ga ta gasu hatta karatun islamiyya da ake ana iya yin online karatu wani na America wani na UK wani na wata ƙasa kana nan kana ta zoom kana mashi lectures ka yi rubutu ya yi rubutu ya maka submitting assignment wanda ya kamata mutumin ya tako ne ya hawo jirgi ya zo amma daga nan za a yi shi shekarun ba jirgi yanzu akwai in ka gana maka ce yanzu zaka biya ticket ka tafi ƙasa kaza gobe nan ka wuce a da idan zaka je Kaduna daga Abuja zaka iya kwana 2 a hanya kana tafiya zaka hau jaki zaka hau keke in akwai keke a lokacin ki ka bi hanya in za ka je arewa ƙasan arewa ke cewa da ko gabas lokacin ba jihohi sosai sai a yi satika ana tafiya in an je kuma za a huta a yi kwanaki da yawa ka yi abin da zai kai ka karatu ne saƙo ne sannan ka ƙara kamo hanya ka yi satika ka dawo ba haka ba ne yanzu Allah ya sauƙaƙe mana wani abin ta waya za ka aika wani abin kawai da ka sa a mota shafsha mota ta kai maka cikin 'yan awanni ko jirgi shaf ya kai maka to wannan abubuwan da Allah ya bamu ne dan ya kafa mana hujja da shi ranar gobe kiyama in ka ce ai annabi Nuhu ma ka ba shekara 2000 da wani abu shi kaga ya samu dama ya aiki ni kuma shekara 20 kawai ne a duniya shekara 40 bai isa a ce na yi aiki ba Allah sai ce ashe ba ka ji rediyo ana wazi a da akwai rediyo ne baka ji rediyo ba ne Sheikh Google ko shi ka tambaya ba zai maka da'awa ba Sheikh Google kai type ka ce ta Allah mai addinin gaskiya based on fact zai ce maka musulunci ya fi saboda ana yawan muƙabala tsakanin Zakir Naik da Pastor Wani da Reverend Wani Pastor Wani ya faɗi Zakir Naik ya ci muƙabala ko Sheikh Muhammad Awal ya ce an yi muƙabala da shi da wani pastor ya yi wini ko coci kaza an yi convertin nashi zuwa masallaci ko wasu jama'an coci sun musulunta so based on wannan fact din AI sai ya gaya ma cewa musulunci should be the right religion Sheikh Google bai baka fatawa ba kana da uzuri yanzu awalam nu'ammirukum ma tadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir ashe ba mu baka rayuwa da hankalin da ya isa a ce ka san gaskiya ba shekara 20
kuma kana da uzuri yanzu har kana da uzuri shekara 20 ka ce wai ba ka gane gaskiya ba. To duka wa'innan abubuwan wallahi kan mu ɗauka wai a'a ai kawai ne, ba haka bane. Allah zai mana hujja da su yadda muka amfani da su, yadda muka yi utilizing su. Man dakhala al-qabr bila zat, duk wanda ya shiga kabari ba tare da guzuri ba, fa ka'annama rakiba al-bahra bila safina, kaman ya shiga teku ne babu jirgi. Tambaye kanka, dai in ka shi albashi a cikin kashi 100 na albashinka, shin kana iya cewa kana bada alkhairi ko sadaka dan ya je kabarinka ko dan ya je ma iyayenka ko dan ka samu lada, kana bada koda 10%? 10% kana bada, duk da wahalar da ake, kana iya ɗaukan 10% ka bada sadaka? Abin da sa nake yawan muka sai da kuɗi, saboda kuɗi shine abin da aka fi value yanzu. Wani zai iya qiyamul layl throughout cikin dare yana qiyamul layl, zai zo sallah akan lokaci, zai karanta alqur'ani, zai yi zumunci, zai yi, amma da ka ce ɗauko naira 20 a taimaka wajen gina masallaci ko gina islamiyya, zai ce shi wallahi ba mai kuɗi bane, shi bai da kuɗi. Za ka iya ce ma ƙwandalan shi na mata ciwo inda akan sadaka ne, amma dai in dai abu ana yin shi firi zai yi. In dai firi ake aje aljanna, to shi kam gaskiya ya kamata a sashi a lamarin ɗin. To dole in kana so ka a gane imaninka, sai ka iya sadaukar da abin da ka fi so a duniya. Ba laifi ba ne don kana kiyaye ibadoji baka sadaka, a'a ba laifi ba ne, amma ya nuna cewa kana da wani gap da ka bari, wanda da shi ne za ka riƙa kankara zunubanka wanda kake da su. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe suna tuna lahira ne, aikin su lahira ne. Sai sun je gona, sun je don su samu arzikin da za su bauta ma Allah, su je lahira cikin aminci. In sun je kasuwa neman kuɗi, sun samu manufansu wannan abin ya taimaka musu don zuwa lahira. So da yanzu idan ka duba rayuwan kamar cycle ne. Ka san da mahaifinka ko mahaifiyanka kana yaro karami suke wasa da kai, suna dan shafa ma kai, suna dan saya ma biskit, suna dan kai ka wajen wasa, suna dan wannan shekara 50-60 baya. An waye gari ko yadda sun mutu sun tafi, ko ɗayansu ya tafi, ko suna nan amma sun tsufa ba sa iya komai, kai ma ka dawo kana wa 'ya'yanka irin wannan wasan. A ɗan kai su shefura da ɗan yi wasa da su, a ɗan ba su biskit, a ɗan kai su makaranta, kai ma kana motsu. Ana nan kai ma za ka tsufa ka mutu irin inda iyayenka suka rasu. Sannan su ma 'ya'yanka su zanto kuma suna 'ya'yansu haka za a dinga tafiya ko. Wannan kaɗai suka gane cewa rayuwar nan kawai wani cycle ne. Sai burin bai zago ya dawo da gefen ka bane. Amma abin haushi duk da wannan bayanin, da mun bar masallacin nan muna zuwa ga za mu ce to yanzu yau nawa ne lokan wake, bari mu gani in na je ofis gobe za a samu wata naira 5,000 ko 10,000 za a ce kuɗi. Wani da ya bar nan ba wannan ma zai ba, haka wannan halal ne. Zai fara tsanin wata cuwa-cuwa ne ya kulla, wani zunubi zai aikata, ya manta kuma da cewa fa lahira tana gaban shi. Wallahi malam, wani lokaci idan na samu kaina a wani ne na sabon Allah, sai daga baya na faɗi, kada fa mutuwa ya zo mun fa ina wannan abu, kada kawai ina cikin fa mutuwa ya zo ba, sai ka ji kawai jikinka ya abun nan ka daina. Ina ana mutuwa kwatsam ko sai a ji ka faɗi ka mutu. To idan ma kana sa'a ma Allah, san da ka fara yi ka tuna cewa kada fa ina cikin yanzu in faɗi mutu. Idan na faɗi na mutu, idan zina ne za a tada ni a cikin mazinata, idan sata ne za a tada ni a cikin barayi, idan ana signing LGBT deal da kai ne za ka mutu ne fa a cikin 'yan luwaɗi. Idan ka an so kuɗin LGBT ne da wannan kwanta ɗin, in ka an so ne, to sai kuma ka mutu a wannan halin, kafa za a tayar da kai cikin wanda suka halatta abin da Allah ya haramta. So duk sanda kake wani abu wanda bai dace ba, ko a waya
ko a gida ko a ofis ko a hotel ko a ina ne ko a hanya ne da ka fara ka tuna cewa what if I die as I'm talking to you now like right now what if I die right now me ne effect ina ranar gobe alƙiyama wannan zai minimize maka yawan laifukan da kake idan wasu abokan aikinka abokan zamanka abokan kasuwancinka suna maka izgilanci dan kana yin abin da ya dace sai ka bi kunya ka ce kada a ce ni ne kawai bai san addini kada a ce ni ne kawai na ya zama different ko bari in kyale su sai ka sai kanka to yanzu idan na kyale ana banna na mutu a yanzu shin ba zan yi regret rashin gyaran da bani ba wato abin da ke cutar mu ina yawan faɗa abin da ke lalata mu a duniyar yau musamman matasa masu tasowa shine duk abin da za a ce we are radical ko we are controversial ko we are kaza ba masu so da haka in mun ga daidai sai mu shiru kada a ce mu we are controversial so therefore sai mu shiru wannan shine abin da ke kashe mu kuma lallai ne dole a kankanin mu gyara wannan attitude din ka zama kawai kai gaskiya ai gaskiya idan duk duniya za ta falle inda akan gaskiya ne ka tsaya kar ka tsaya jiran yabon oganka ko yabon mahaifinka ko mahaifiyanka ko wani wanda zai ba contract ko wanda zai ba kasuwa kawai ka rike Allah amma idan right from day one kana sa ran wani ya yabe ka ko wani ya soka to in kaga daidai zaka shiru in kaga ba daidai ba zaka shiru in dai abin bai dace da abin da suke so Allah muke roƙo ya sa mu dace lokaci ya ja daman dai manufanmu ba wai a zo a jawo hadisai da yawa ba a manufanmu hadisi ɗaya aka ɗauka mu ɗan murza hadisin da kyau a ɗan yi nasiha a ɗan jijjiga imanin daga yanzu zuwa sati mai zuwa mu ga me za mu iya yin aikin alheri wanda ya dace anan za mu tsaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin محمد زوجك يا سلام الله